Maganin shaiɗan ɓoye da na bayyane. Ayatul Kursiyu sau 31 ko 313 ko 3333. Hasbunallahu wa ni'mal wakil sau 770 ko 7777. Ya Allahu sau 3000. Muddin ka zamci wannan kafi ƙarfin duk wani mugu ko azzalumai ko wani shaiɗan, kuma komai shaiɗancinsa. Sirrin samun mijin aure ga budurwa ko bazawara. An rawaito a madarasa ta Ahlul Bait alaihi salam cewa idan budurwa ta kai munzalin aure kuma bata samu miji ba, to ta samo dabino mai kyau mai tsafta, sai a lissafa shekarunta na haihuwa, sai a ware wa kowace shekara dabino ƙwaya 12. Misali in shekarunta 20 ne, to kenan za a samu ƙwayar dabino 240. sai a haɗa dabinon waje ɗaya, a yi alwala, a zauna a wuri mai tsafta inda ba hayaniya, a sa dabina a gaba, a karanta suratul fatiha, wato inna fatahna laka, da kuma suratul yasin laka, da kuma suratul yasin da izaja. Sai a ɗaga hannu a roƙi Allah ya kawo wacce mijin aure nagari, sai a rabar da dabinon ga mabukata. Washe gari kuma sai a yi alwala. A wannan karan ba dabino, a samu guri mai natsuwa, a zauna a karanta suratul taha ƙafa 3 kullum, haka zuwa tsawon kwana 7 a jere. To bi iznillahi wannan yarinyar za ta samu mijin aure da gaggawa. Wannan fa'ida mujarrabiya ce, a jarraba sau da dama an ga biyan buƙata da gaggawa. Ƙarin haske: budurwa ma za ta iya yi wa kanta wannan addu'a, ba lallai sai iyaye sun yi mata ba, kuma ana iya haɗawa dukkan biyun, wato iyaye su yi kuma ita ma yarinya ta yi. Allah ya sa mu dace. Dan Allah, sihiri, jifa da dangoginsu, a yi sabon aski, amma kar a bar sumar ta faɗi a ƙasa. Sai a dinga tara sumar a guri guda har a gama askin. Bayan an gama, sai a ƙona sumar ta baki sosai, sannan a yi tawada da ita, da sannan a yi wannan rubutun da tawadar kamar haka: Yasin ƙafa 3, Ayatul Kursiyu ƙafa 3, Falaki da Nas ƙafa 3. Waƙaddimna ƙafa 7, ƙafa ɗaya, sannan a wanke, a yi wanka da shi, misali ƙarfe 3. Ga masu neman tsari daga dukkan abin kamar jifa, kambun baka, matsalar kwastam, ɓarayi, mummunar asara da sauransu, wannan fa'idoji ne rubutunsu muka yi ga masu buƙata. Ga bayanin kowace fa'ida adadinta
da sadakinta kamar haka. Na ɗaya, ana rubuta falaki ƙafa 1,111 a kan kuɗin naira 5,555. Na biyu, ana rubuta nas ƙafa 1,111 a kan kuɗi naira 5,555. Na uku, ana rubuta ikhlas ƙafa 313 a kan kuɗi naira 1,565. Na hudu, ana rubuta yasin ƙafa 313 a kan kuɗi naira 78,250. Na biyar, ana rubuta kaf ƙafa 99 a kan kuɗi naira 25,740. Duk wanda ka zaɓa daga ciki fa'idoji biyar ɗin nan, akwai hatimin da ake rubutawa ƙafa 7. Ana haɗawa da garin bishiyar da tassawa ta faɗawa da sannan a dinga shan rubutun ana wanka da shi tsawon kwana 7. Wallahi summa tallahi, duk wanda muka yi wa wannan aikin ya fi ƙarfin jifa mai jifa da dukkanin abin ƙi, fi jahi shugaba sallallahu alaihi wasallam. Don samun buɗi, farin jini, kwarjini a cikin al'umma da yawan samun kuɗi, a samu farin tumfafi a sanya bayan an yi alwala, sai a yi sallah raka'a 2. Kowace raka'a a karanta fatiha da izawaka. Za a yi sallar ne a tsakiyar daren juma'a. Bayan an idar da sallar, sai a karanta la'islaha miduhunillah ka ashifa ƙafa 11,111. Ya latifu ƙafa 100 ba ɗaya. Ya wahabu ƙafa 100 ba ɗaya. Ya wasiyu ƙafa 100 ba ɗaya. Ya razzaƙu ƙafa 100 ba ɗaya. Sai a karan siminna inna Qur'ana ƙafa 1. Sannan a yi addu'a.